mai zare ya kada kare kuma baya cin hantar kura sama. Aha, Oliver, hey, Topper. Da barka labari a Kano da akwai salon mulki. Idan ina waka ni a rabba ta zaman aiki. Nakan jiyo maganar wasu har suka bani mamaki. Shi nufi na Allah idan ya ga dama sai ka hau doki. Shi ya so ya daga mu kai sama makiyan mu suna kallo. Ku daina sa mana ranar yin kasa in uba ga tashar kallo. Gwanja shi da arab na san makiya ba za su ga karshe ba. Namu habba.